Yanzu tun yaushe ka fara son nawa? Tun lokacin da na fara ganin ki. Amma kuma kaftin shine kai shiru? Kuma ka sani sarai cewa ina son abokinka don dada. Na sani, na yi ƙoƙarin na hana wa zuciyata haka, amma na kasa. Ba yadda za a yi tun da ya riga ka furta min kalmar su. Kuma har na yarda da shi, na fara soyayya da shi, ba zan iya cutuwar shi ba kuma daga baya. Wannan ya zama kamar na yaudare shi kenan. Ni ma na yi tunanin haka, amma kin san so. Hakuri za ka yi, kai ma Allah zai baka. Ashe na kamu da so ne nisa a ciki ban Babu komai. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Da fatan dai baka ji haushi na ba. Ban ji haushi ba, ba komai. Kyauta yaudara kiri-kiri da ranar Allah ban taɓa tunanin